Wannan mining ne mai kyau sa'annan tana da matuƙar alaƙa da shi. Saboda haka mutane a yi rushing. Ga nan link ɗin na ajiye a ƙarƙashin profile akan profile nawa wanda kana taɓa in sha Allah zai kai ka zuwa yadda za ka yi mining ɗin shi ga kuma yanda ake mining ɗinsa. Shi bai da wani tarin aiki. A farko dai in ka shigo zai baka bayanai akansa bayan ka karanta ka ce understood and continue. Idan ka yi continue zai kawo maka jerin wasu tabs kamar haka. First zai baka ga nan daily lucky draw, then akwai join web3 flex sai ka yi ƙoƙari ka jona first before ya baka dama because in baka jona ba ba zai barka kai claiming daily reward ɗinka ba. Sai ka dawo baya sai ka taɓa daily lucky draw. Gashi nan na sami guda 24 sai kuma bayan wasu awanni in kana so ka san sauranka awa nawa ka taɓa sai ka sake taɓa kan daily lucky draw. Kaga ya ce min yanzu in dawo bayan awa 2 da minti 8 sannan in ƙara taɓawa sai in samu. So in ka bibiye shi wannan labarin za su gaya maka abubuwa, su gaya maka cewar wannan ba coin bane da ya riga ya shiga kasuwa don saya ko transfer ko redemption ko kuma any cash waye da sauransu. Amma dai yanzu ake claiming nashi zuwa lokacin da kuma za ta fashe kamar yadda ta saba fashewa. Muna fatan mu ji alkhairi in sha Allah.